Rayuwar ƙauye, rayuwar mahaƙurta ne, masu dogaro bisa Allah ne. Rayuwar ƙauye, rayuwar mahaƙurta ne, masu dogaro bisa Allah ne. Fari na sama sanin sirina, jagoran dukkanin ruhina, mahalicin ummi da abana, godiya gare ka magagina, ka daɗa mini baiwa sarkina, in gaida masoyan nan naka, yan ƙauye masu ƙaunarka, masu rayuwa bisa turbarka, masu rayuwa bisa turbarka. Ɗan ƙauye ba su san tsoro ba, su riƙe al'adarsu ba su ma keke da jaki abin hawansu, na tafiyar kafa baruwansu, masu amalanken shanu ne su. Yan ƙauye ba su san fargaba ba, yan ƙauye bai san tsoro ba, dare da rana suke a hanyarsu. Allah ɗaya madogaransu, Allah ɗaya madogaransu. Yan ƙauye manoma ne su noma gero har dawa su, ganin gyaɗa kuma har mariɗi, su noma wake furotin nasu. Yan ƙauye ba su san yunwa ba, kunu su sha ma har su yi barci, su haɗe wannan su haɗe wancan, kariyar su sarki Allah ne, sarki Allah ne. Suka samu su za su ce, masu yin daka ne har su rufe, ‘ya'yansu maza na yin langa, masu dandali ne na yin gada, suke zuwa aikin jinga. ‘Yan ƙauye ba su lalace, masu lafiya ne ‘yan ƙauye, dinkin ina yaba halinku, ina yaba halinku. Yan ƙauye masu biyayya ne, masu kasda kansu ga manya ne. Ya Allah ka taimaki yan ƙauye, ka kare dukkan lardinsu, ka raba su da shirin tawaye. Ko ba wuta ko ba hanya, ɗan ƙauye zai yi
rayuwa kariyarsa sarki Allah ne madogararsa sarki Allah ne Rayuwar ma'aurata ne masu dogaro bisa Allah ne. Rayuwar ƙauye, rayuwar ma'aurata ne masu dogaro bisa Allah ne.